wani ya saba ka so a zauna lafiya to inna yanzu kuma me aka so aka ce miki nayi me aka zo aka kitsa miki to abin da nake so da ke dan Allah dan Annabi idan Fatima bata shiga harkar ki ba kake kuma shiga harkar ta ki kokari ku zauna lafiya saboda mun zama daya fa da mu da ku fa ki saurare ni da kyau kada ki kare mata shishigi a cikin harkokinta to ni menene laifina anan inna ai kuskure Fatima ta aikata ni kuma na ba hanyar da naga ya dace in gyara kuskuren na gyara shi ina cikin gida kika yanke wa kanki hukunci ba za ki iya zuwa ki zo ki gaya mun ba kada in kare jin wannan abun ya taso bana bukatar sa dan za da fuskar ki uwa wata ta agwagwa da kafar ki uwa ta kare a da shi ne kuka shiru ba ku ce komai ba a to ke fa kina so a cikin guda ɗaya guda biyu nan zabu guda ɗaya baki ma iya magana ba kawai Hussaini za kulle yake ma Hussaini Hussaini me kake yi haka Hussaini ka cuce ni Hussaini ka rusa min abin da na dade ina gina saboda cikan buri na Hussaini ya ina cikin jin daɗi na annashuwa ta ina kwatanta yadda zan ji in samu budurwar da na sabuwa zan ji in kai mata fulawa za ki zo ki min kuɗi a cikin rayuwata baka da hankali ne Hussaini baka ga abin da ka aikata mun ba Hussaini ka cuce ni ka cuce ni saboda wannan yasa nake mare ni ba zan mare ka ba waye kai Hussaini ka cuce ni ka rusa min abin da na dade ina ginawa saboda cikin burina